sha Allah ƙara masa lafiya. Wannan wakilci ne na yan majalisar tarayya 18 da muke wakilcin jami'ar NNP a majalisar tarayya. Mun zo mu kawo bayan da goyon bayan ga gwamnatin ta jihar Kano da kuma wannan babban fada taka da kuma wannan masarauta kuma da wannan al'amari da yake Allah ya yi. Muna goyon baya, muna fatan alkhairi. Allah ya riƙa maka, Allah ya ƙara maka lafiya. Ciyaman na Bici da sauran ma'aikata da dagatai da masu unguwanni da limamai da dukkanin jama'ar Bici. Sarki ya ce dama hakiminku shi ne Bardan Kano hakimin Bici. Wadatin wasu naman cewar sarki ya sake mayar da Bardan Kano shi ne hakimin Bici. Masana sarki ya ce a halin yanzu ga wakilin Barde wanda shi ne zai ci gaba da gudanar da ayyuka lokacin da shi Barde bai samu sukuni ba saboda nauyin jikinsa. Sarki ya yi muku umarni da ku ba shi dukkanin haɗin kai wanda ya wajaba na ƙa'idar aiki domin samun nasarar ayyukan. Amin. Ciyaman na Kabo da dukkan ma'aikata da dagatai da masu unguwanni da limamai da dukkanin jama'ar Kabo, sarki ne muku godiya, kuma sarki ya hore ku da ku riƙe ayyukan bisa gaskiya da alƙawari da amana da kuma adalci. Ciyaman na Gabasawa da dukkan ma'aikata da dagatai da masu unguwanni da limamai da dukkan jama'ar Gabasawa, sarki ne mu. Ciyaman na Rimin Gado da sauran ma'aikata da dagatai da masu unguwanni da limamai da dukkanin jama'ar Rimin Gado, sarki ne muku godiya, kuma sarki ya hore ku da ku ci gaba da rike ayyukanku bisa gaskiya da alƙawari da amana da kuma adalci. Sarki ya umarce ku kula da al'amura na tarbiyyar matasa. Haka sarki na kare muku umarni da a mai da hankali kan addu'a saboda samun zaman lafiyar ƙasa da jama'a baki ɗaya. Amin. Ciyaman na Gwarzo da sauran ma'aikata da dagatai da masu unguwanni da limamai da dukkanin jama'ar Gwarzo, sarki ne muku godiya, kuma sarki ya hore ku da ku riƙe ayyukan bisa gaskiya da alƙawari da amana da kuma adalci. Nawarawa da sauran ma'aikata da dagatai da masu unguwa
unguwanni da limamai da dukkanin jama'ar warawa sarki ne muku godiya. Chairman na Tsanyawa da dukkan ma'aikata da dagatai da masu unguwanni da limamai da jama'ar Tsanyawa baki ɗaya, sarki ya ce a sanar da ku bisa umarnin sarki wakilin ɗan bakwai shi ne zai ci gaba da rike Tsanyawa har zuwa lokacin da za a nada hakim. Da sauran ma'aikata da dagatai da masu unguwanni da limamai da dukkanin jama'ar kunci, sarki ne muku godiya. Sarki ya hore ku da ku ci gaba da rike ayyukanku bisa gaskiya da alƙawari da amana da kuma adalci. Magajin rafi ne ya kawo ciyaman na bakwai da kansuloli da dagatai da masu unguwanni, to sarki mu baya Allah ce mu sarki. Wakilin ɗan adala ne da ciyaman na tofa da dagatai da masu unguwanni da limamai suka zo su sarki fatan alma'a tofa, sarki ne muku godiya. Kuma sarki ya hore ku da ku ci gaba da rike ayyukanku bisa gaskiya da alƙawari da amana da kuma adalci. Sarki ya umarce ku kula da al'amura na tarbiyyar matasa. Haka kuma sarki na kare muku umarni da a mayar da hankali kan addu'a saboda samun zaman lafiyar ƙasa da jama'a. Da sarki wakilin uban doma ne da ciyaman na Shanono da dagatai da masu unguwanni da limamai baya Allah taimaki sarki. Ciyaman na Shanono da sauran ma'aikata da dagatai da masu unguwanni da limamai da dukkanin jama'ar Shanono, sarki ne muku godiya. Sarki ya hore ku da ku ci gaba da rike ayyukan bisa gaskiya da alƙawari da amana. Daga kammala basu da masu unguwanni da limamai da dukkanin jama'ar albasu, sarki ne muku godiya. Kuma sarki ya umarce ku da ku rike ayyukan bisa gaskiya da alƙawari da amana da kuma adalci. Sarki ya umarce ku da ku kula da al'amura na tafiyar matan sarki. Ciyaman dai na makoda da dagatai da limamai da masu unguwanni suka zo su yi sarki mu baya Allah ce mu na makoda da sauran ma'aikata da dagatai da masu unguwanni da limamai da dukkanin jama'ar makoda, sarki ne muku godiya.